littafin ruwan dare, littafi na biyu. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai. Tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta. Aminu mai aminci, amintacce, farkon ƙaga, ƙarshen aiki. Imamul Mursalin, shugaban manzanni, Abba Gun Fadima da Zaharawa. Allah Sarki, na gode wa Allah da ya bani iko da dama na kawo littafin ruwan dare, littafi na biyu. Ba abin da zan ce sai dai in ƙara gode wa Allah. Haka zalika kuma, ke cewa da fatan ba ku manta da inda muka kwana ba a cikin littafi na ɗaya, a littafin ruwan dare mai gama duniya aka ce. To, da yardan Allah dai daga nan wajen za mu ɗora a yanzu ma, sai dai in ce a yi sauraro lafiya. To, alhamdulillah, a littafi da ya gabata dai ina ga mun tsaya ne a daidai ɓangaren da Samiha take ta tunani. Zaune tana nazarin maganar Siyama, haƙiƙa gaskiya ta faɗa mata ya kamata ta tashi ta karɓi mijinta daga hannun Kausar, domin yanzu ta zama ita ce matar gidan. Haka zai dai turo ƙofar ya shigo ya samu Samiha tana ta fama a duniyan tunani. Jikinta ya zo ya shige ya kamo gashin kanta, a hankali ya kai mata kai sai fara aika mata saƙo. Da ƙyar ta iya kamo hannunta ta makala da cikin nasa, sannu da zuwa my dear, sannan ki my lovely. Gefen fuskanta ya shafa ya ce ina house girl ɗin nan ne kam. Take Samiha ta jiranta ya mugun ɓace ta ce zai ni fa na kusa sallamar yarinyan nan gaba ɗaya, saboda na gaji zan ci gaba da aiki na kawai da kaina. Gabansa ne da ƙirjinsa ya wani irin bugu ya bada ras ras ras, zuciyar zai ta buga har sau uku. Ina ga a littafi da ya gabata je mun kwana a wannan wajen, yanzu kuma a littafi na ƙarshe, babi na farko, in za mu ɗora daga nan wajen. Don haka nake cewa a yi sauraro lafiya. Littafi ruwan dare kenan. Allah Sarki, nan fa sai ya ji yana neman ya rasa nutsuwarsa. Cikin dabara ya basir ya lalubo bakin Samiya, ta sa cikin nasa ya fara kisan ɗinta da ƙarfi. Da ƙyar ta iya ƙwace bakinta ta ce wai kai kam baka jin yunwa ne. Ina ji mana, ya faɗi haka tare da limshi idanunsa. Cikin ransa yana cewa Samiya ba zan taɓa barin ki kira ba ni da farin cikina ba, saboda Kausar ita ma ta kasance tsagi ne a jikina daga cikin farin cikina. Hannunta ya kama ya fara magana a hankali, my lovely, me yasa kika ce zaki sallame yar aikinki? Zan sallame ta a gaskiya ba zan iya ba, Samiha ta faɗi haka tana ɓata rai. Wuyanta ya shafo gami da haɗa fuskar shi da nata. Ba wai zan hana ki sallamar ta ba ne, tun da dama ba ni na kawo miki ita ba. But, amma zan baki shawara ne, domin wannan mai aikin rufin asirinki ce, tana taimakonki sosai, kuma ba za ki gane haka ba sai ranar da kika yi gangancin sallamarta. Samiha, kar ki biya mahuɗubar shaidan ki rabu da abin da daga baya za ki regretin, domin wannan yarinyar taimakonki take yi, iyayenta talakawa ne. Ita ce take ɗaukar ɗawainiyarsu da kuɗin da kike bata. Take ciyar da gidansu da ƴan uwanta da ƙannanta, kuma taimakon ƴan uwanta take so. Please don't stop her, ki barta please. Samiha, rungume shi. Samiha ta yi shikenan, tun da ka ce haka ba damuwa zan barta. Yanzu tashi mu je mu ci abinci. Ɗaukanta kawai zai da ya gaba ɗaya zuwa kan dining table ɗin. A daren wannan ranar zai kwata-kwata bai iya bacci ba, domin yanzu ne ya gane son Kausar yake yi. Ba kaɗan ba sonta ya masa kane-kane a zuciyarsa, kuma kamar ba zai iya jure rashinta ba. To yanzu menene mafita? Ya tambayi kansa da zuciyarsa, mafita ka sanar da ita, domin kai ba son sha'awa kake mata, ba son aure kake mata. Ya yi ajiyar zuciya sauƙi kafin ya ja ya sake juyowa dubi. Samiha ta zuba mata ido wadda take bacci, hankalinta kwance daga ita. Sai ɗan gajeren wando iya cinya wadda ya kasance da 'yar ficiciyar riga ya cibi. Lallai akwai babban daru a gidan nan, domin Samiha za ta iya komai a lokacin da ya tunkare ta da maganar aure, musamman ma idan ta ji zancen wadda zai aura. Amma ya zama dole na auri Kausar, ko don na taimaki rayuwarta, don na zame mata haske wadda zai magance duhun da take ciki na rayuwarta. Gashi nan dai Samiha ya fara wani irin yanayi, ga take fara shafa jikinta daga shi har ita, domin yanzu ya san lafiya ya kusa ƙaura
a tsakanin su, zaman lafiya ya kusa karewa. Tagumi yayi to yanzu ta ya zan tunkari Kausar da wannan magana. Allah dai ya kai mu gobe, idan Samiha ta tafi makaranta ni zan dawo office domin na zo na bayyana mata manufata. Fata na dai Allah ya sa ta amince. Gefen Samiha dai ya ratsa ya kwanta tare da jawo da jikin shi washe gari da safe, kamar yadda suka saba gudanar da wasannin su na ma'aurata. Yau ma haka suka yi da suka gama nishadantuwa, sannan zai ya ja Samiha jikin sai fara shafa ta tare da cewa ki tashi mu shirya karmu makara. Dan zaki kawai tayi ta ce ni bazan je school ba. Why my lovely, ki daure ki je, because kar ki yi wani abin mai amfani, kar ayi wani abu mai amfani ba kenan. Kanta ta cusa cikin girjin shi ta ce ai ka gama gajiyar da ni my dear, kawai ka bari ba zan je ba. Mikewa suka yi suka nufi toilet, bayan sun yi wanka sun fito sun ɗauki kwalliya suka fito falo. Lokacin Kausar ta shirya musu breakfast ta jejjera, dama ta gama komai wanda ya haɗu da komai, ta gama jera musu kamshi ke tashi inda ya daidai bisa tsari. Inda suka zauna suka fara cin abinci suka mimmike kowa ya zai tafi inda ya saba zuwa. Amma ita Samiha tunani take a gaskiya Zaid ya dace, Zaid ne ya dace. Kausar ma, Kausar na taimaka mata yanzu da ta sallame ta. Aida akwai babbar matsala, kuma zancen shi gaskiya ne. Kama dan yatsun Zaid kawai tayi ta fara wani irin yanayi. Bayan da suka gama ne suka fita tsakar gida suka ci karo da Kausar tana aiki, tana ganin su ta tsugunna ta gaida su ta koma aikinta. Nan Zaid ya fara satar kallonta kadan kadan ba tare da Samiha ta fahimta ba. Sallama suka yi, kowa ya shige motar sa ya fice daga gida. Kamar yadda Kausar ta saba haka ta shirya abincin su ta gama komai, inda ta yi musu komai da ya kamata. Sakwara da miyar agushi ta yi farfesun naman kan akuya a kan dining table din ta shirya musu. Sannan ta zo ta shige ɗakin ta ta yi wanka ta fito, inda ta ɗanyi kwalliya sama sama saboda bata gama aiki ba. Ta gyara bedroom din Samiha duka nasu kai tsaye ta ko ina ta gyara. Tana gama gyarawa ta fito, fitowarta ne daidai da shigowar Zaid wadda yake sanye cikin brown din yadin shi mai tsadan gaske. Inda ya gama komai sai kamshin turare ke tashi daga jikin su. Sannu da zuwa angul yau wasannu. Kan dining table ya nufa ya zauna a hankali ta zo ta zuba masa abinci, shi kuma kallanta yake a fakaice. Tana gamawa ta juya za ta tafi, Kausar zo gabanta ne wani irin bugawa dam dam. Zuciyarta ta harba saboda yayi bala'in fadar sunanta, tamkar shi ya rada mata sunan yayi mugun dadi. Domin in ba ƙarya za ta yi ba, za ta ce tunda ake kiran sunan bai taba dadi irin na yau ba. Dawowa ta yi ta ce gani uncle, wani abu ya miko mata wanda aka yi rafin din shi kai tsaye kawai. Ni dai dan Hamza ban san meye ba, kuma domin yana rululube bare in gano menene in kamu. Amma ban san ko Aisha ta gane ba. Karba kawai tayi tace nagode uncle. Karki saurin godiya har sai kin ga abin da ke ciki. Go and look it. Thanks uncle. Amma before you go, idan kika yi mini magana na san baki yarda ba. Amma idan har na ji shiru na san kin amince. Juyawa ta yi ta fice da duk da dai kanta ya gama daurewa da rudu. Haka ta wuce tana filin din wani abu, ta je ta farke ledodin da aka yi rafin din su har sai da ta kure tukunna. Sai wani kwali mai kyau ta gani ja, tana bude shi sai ta gani greeting card ne guda biyu ga wata flower mai kyau ja. Sai kamshi take kamar turare. Greeting card din farko ta bude shi sai kawai ta fara gani an rubuta a jiki. Lallai kan yau ake yin ta. To a zahirin gaskiya ba zan kawo muku gulman abin da yake cikin wannan sakon ba, amma dai sako ne na soyayya mai daɗi. Don haka nake cewa mu je zuwa a cikin littafin ruwan dare. Amma dai abin da yake ƙarshen dai kawai dai na ga dai kalmar I love you, saboda Kausar ta rufe bata bari na gani duka ba. Wani irin faduwar gaba ce ta ziyarci zuciyar Kausar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, abinda ta ci gaba da maimaitawa a hankali kenan. Hannunta na rawa, ta dauki ɗaya kati na biyun ta buɗa shi. Shi ma dai sako ne, it is true that we don't release, why have gone to Alton we lose it. Lallai kam anya, but it also true that we don't know what have we done. Gaskiya za mu yi misin na juna in har aka ce babu ke. I love you, I love you. Wani lafiyayyen gumi ne ƙarfa ya fara tsatsafo mata daga jikinta. Wani irin yanayi ta ji ga wani uban sanyi da ta fara shiganta. Nan take ta ƙaryata abin da take gani,
take ta ce lallai ba ta son Zaid domin yayi daidai. Bata isa ta ce ayya, bata isa ta ce ba ta son shi ba saboda yayi daidai da rayuwar kowace irin mace. To amma ta ya za a yi, ta ya za ta iya kasancewa suna sharing nashi da Samihat wadda a gata ta fita, a class ta fita, a komai ta fi ni a everything na rayuwa. Kawai dai abinda na san bata fi ni ba shine kyau. Saboda Bature ya ce beauty is in the character. Kanta ta dafe, anya zan yi rejection din soyayyar Uncle Zaid kuwa? To idan na yi accepting ya zan kasance ni da Aunty Samihat a matsayin mai aiki da uwar gijiyarta? Kai, masu sauraro, tare da kuma ummi da ummi ta kwaran juna ma kowance ta goyon marubuta. Gaskiya ne kan bani da amsa, sai dai in ce wannan amsan yana gare ku masu sauraro. Ina buƙatar jin waɗannan amsoshin. Mun gode. Na gode, na gode da ƙaunar ku gare ni da wannan labarin gaba ɗaya. Wannan kenan. Muna nan dai a babi na ɗaya a cikin littafi na biyu, littafin ruwan dare, littafin tagwayen marubuta Aisha ɗan Sabo tare da Ummi Aisha. Kuna sauraro kuma daga taskar ɗan Hamza. Zama Kausar ta yi a ƙasa, ta yi zaman ‘yan bori da basko ƙwaƙwaran motsi ba ta yi. Kafinta ankara lokaci ya ja sosai. To yanzu kenan na yi accepting ɗin soyayyarsa kenan. Tunda dai cewa ya yi, idan na yi magana ya san ban yarda ba, idan kuma ya ji shiru to na amince. Kawai sai ta ƙara gyara wuri, ta yi kwanciyarta a katifar ta shiru, ta kasa taɓuka komai. Sai jifa-jifa ta kan ɗauki katin ɗin tana karantawa, ta mayar ta ajiye tana dariya. Taɓɗe, wa ya ga su Audu a soyayya? A ɓangaren Zaid kuwa lokacin da ya shiru sai ya tabbatar da cewa Kausar ta karɓi soyayyarsa. Farin ciki ne ya mamaye zuciyarsa, cike da nishaɗi ya gama yin cin abincin shi ya fito ya koma ofis. Ita ma Kausar tana daga cikin ɗakinta, ta ji fitan motarsa, murmushi ta yi ta ce Uncle Zaid kamar a cikin mafarki. Nan ta ke ta shafe tsawon lokaci tana aikin tunaninsa. Yau dai ta kasa aikin girki. Tun da dai dama wannan maganar da ta shiga tsakaninsu, sai Kausar ta shiga ɓuya kawai wa Zaid. Sam ta ƙi yarda su haɗu saboda ita kwata-kwata tana jin kunyarsa ne, ganinsa da take. Don haka ne sai take ƙauracewa ganinsa. Don tun daga ranar har yau kwana tara kenan da faruwar hakan ba su ƙara haɗuwa ba. Idan yana gidan ba ta fitowa har sai ta ji fitarsa. Idan kuma ya dawo ba za ta suke ba, ta shiga inda suke ba. Amma komai nasa har yanzu ita take yi. Hakan ba ƙaramin daɗi ya wa Samihat ba. Zaune take tana aikin goge kayan Zaid wadda ta wanke. Ƙananan kaya ne sai riga da zani, don ko ɗan kwali ba ta ɗaura ba. Tana yi tana tunanin Zaid. Masu sauraro, kada fa ku manta, ku ji sunan nan. Tana guga tana tunanin suwitinta. Ku ji fa masu sauraro, wai suwitinta da ƙarfin hali irin nata. Zaid ne ya shigo falon babu ko tsammani ba zato, domin dama haka ya shirya zai yi mata ba zato ne tunda ta ƙi yarda su haɗu. Shi yasa ya ce lokacin da ba ta zace shi ba, shi kuma a lokacin zai zo. Sharaf suka haɗa ido, ya sha shadda dark blue mai matuƙar kyau. Tana ta ƙyalli ta sha guga da sauri, ta ɗauki ɗan kwalinta ta ɗaura tana faɗin sannu da zuwa uncle. Ido ɗaya ya kanne mata ya ce babu wani uncle, bayan yanzu kin hana ni ganinki. Sun koyar da kanta ƙasa ta yi tare da kashe ayon ɗin nan, don ba za ta iya ci gaba da gugar ba. Kusa da ita ya zo ya tsuguna ya ce my angel, ya kike? Sunan da ya matuƙar yi mata daɗi, hakan ya sa ta ɗan wani tsadaddan murmushi lafiyayye. Ta ce lafiya lau uncle, ya aiki? Shi ne sai kawai ka ga anti bata nan, sannan za ka dawo ko? Zan faɗa mata ai. Murmushi ya yi to ki faɗa mata mana. Kin kusa zama kishiyarta ai, kin ga kenan? Kun kusa ku raba ni biyu, kowa ta ɗauki nata. Amma kwana nawa za ku rinƙa yi bani? Rufe fuska ta yi tana da tafin hannunta tana dariya. Ta ce ni dai na bar mata kwanan. Wallahi baki isa ba, dole sai mun kwana tare. Ɗaki ɗaya, gado ɗaya, blanket ɗaya, don a ranar babu maganar kunya tsakanina da ke.
Ita dai Kausar tun da ta sa hannu ta rufe fuskanta har yanzu bata bude ba saboda zantukan nasu sun fara mata nauyi. Bude idanunki baby, ya faɗi haka cikin daddadar murya, kin budewa ta yi saboda bata shirya da ido da nasa ba. Ko dai baki so na ne baby, na ga kin ki kallo na ne, sannan na ji kin ce kin yafe wa antinki kwana da ni baki so. Me yasa? Baki so na ne, ya faɗi haka yana kallon fuskanta wadda ke rufe, girgiza kai ta alamar a'a. To idan dai kina so na ki magana, ta daga kai alamar eh. Daɗi ne ya kama zai da ya miƙe. To ni bari zan koma a ofis, dama zuwa kawai ne domin na ganki. Na gode da kika ki buɗe fuskar taki na gani, amma ina fata dai ba haka za ki ci gaba da yamin ba. Ba za ki ci gaba da yin rowan kanki a wani dare nan gaba ba. Sake damke idanunta ta yi jin kalaman nan nasa, na tafi sai na dawo. Cin abinci, me zan dafa maka? Ki dafa mini duk abin da kika ga ya bu kamata, ni kuma zan ci. A dawo lafiya. Abin da ta faɗa kenan, juyawa ya fita yana cewa, Allah dai ya sa. Yana fita, ta buɗe idanunta, wow, Zed, a gaskiya ya tafi da ni sosai saboda dama na san ɗan soyayya ne. Tashi ta yi ta bar gugan gaba ɗaya ta koma kicin don yi masa abinci. Tun daga ranar kullum Zed yakan dawo gida bayan Samiha ta tafi school su sha hirin soyayyarsu ya koma ofis. Soyayya ta yi nisa mai ƙarfi ba tare da sanin Samiha ba. Yau da ya kasance ƙarshen sati ne dukansu suna gida daga Zed har Samiha ɗin. Ita kuma Kausar tana aiki a kicin tana shirya musu breakfast. Bayan ta gama ne ta ɗauka ta nufi falo, san ba ta tsammaci cewar sun fito ba saboda ɗazu tana ta zirga-zirga babu kowa a ciki. Tana shiga ta hango su kan doguwar kujera. Zed yana kasancewa babu riga a jikinshi sai gajeren wando, ita kuma Samiha sleeping dress ne a jikinta shara-shara, tana zaune kan ruwan cikinsa. Zed kokowa suke ta yi, yana mata cakulkuli, shi kuma haka suke. Kausar ji ta yi kamar ta koma da baya, ta riga ta shigo ne. Cakulkuli da ya fara yau Samiha ne sai dariya suke, bai san cewa Kausar ta shigo ba. Kwanto da Samiha ta yi jikinsa ya kama leɓɓanta da nasa ya haɗa, inda suka yi wani abu. Kausar kuwa sakin wani plate ta yi na tangaran wadda ya faɗi ƙasa ya tarwatse, ji kake yi wani irin ƙara. A firgice suka juyo haɗe da rai Kausar. Haɗa rai ta yi ta juya ta ɗebe fashashen tangaran ɗin nan da ta juya saboda ji da ta ranta yana wani irin yanayi. Tun da take ganin su suna abubuwa bata taɓa jin ranta ya ɓaci ko sau ɗaya ba sai yau, ko dan yanzu tana son Zed ne. Kenan har na fara kishinsa tun kafin ya ɗanɗana mini zuma a bakina. To ranar da muka yi kwana irin na ma'aurata, wani irin kishi zan ji a kansa? Komawa ta yi kawai kicin ɗin, amma ta kasa taɓuka aikin komai a rayuwarta. Duk haushi ya gama cika ta. Bangaren Zed kuwa shi kam ya san Kausar haushi ta ji saboda ganin abin da suke shi da Samihat. Lallaɓa Samihat ya yi ta tashi, suka shige ɗaki, ya sa riga ya zo ya wuce kicin wurin Kausar. Yana shiga tana tsaye jikin firiza, tana ganinsa ta juya masa baya, ya zo har dab da ita kamar zai rungume ta. I'm sorry my angel. Ki yi haƙuri. I hate to see your face looking on so happy. Please Kausar, ki juyo. Juyowa ta yi ranta duk da haka dai a bace yake. Ni mai kai mini? Kai da matarka na isa na raba ku ne, amma yana da kyau duk abin da za ku yi ku rinƙa yinsa a ɗaki, ba wai sai kun fito kuna nuna wa duniya ku ƴan iska ba ne. Murmushi zai da ya ɗan yi murmushi don ya san kishi ne ya turnuƙe ta. To ki haƙuri, wanda ya fi hakan ma zan yi miki. Ni ban ce kai mini ba, amma dai za ku rinƙa yin abinku a ɗaki zai fi, ke ma zan yi miki, ki haƙuri, kin ji baby na? Murmushi ta yi ta ce, to shi kenan ya wuce. To ki ɗan yi murmushi ko dariya mana? Dariya ta yi ta juya ta ci gaba da aikinta. Tun daga wannan rana Zed yake taka tsantsan da duk lokacin da Kausar za ta gansu ko in ta ga yana wasa da Samiha takan riƙa jika da batsewa. Kenan sai ta ji gaba ɗaya duk gidan ya ishe ta kamar za ta haɗa kayanta ta bar gidan. Da haka Samiha ta gama semester ta fara hutu. A nan Zed ya shiga tsaka mai wuya domin a halin yanzu baya samun daman dawowa hira da Kausar sai dai a fakaice. Duk sun takura ba kaɗan ba. Sati uku hutunta ya ƙare. A haka fa result ta samu point mai kyau irin wanda Zed yake son gani. Haka ya sa ya cika alƙawarin da ya mata na aikin haji. Nan fa Samiha ta hau murna, lokacin tafiya na yi ta shirya sai ƙasa mai tsarki, ita kuma Kausar ta koma gidansu. Samiha na tafiya Saudiya, Zed ya fara neman auren Kausar domin dama jira yake yi ta tafi saboda so yake kafin ta dawo.
ai biki a gama komai ta zo ta tarar da ita. Babban magana. Muna nan a cikin littafin ruwan dare gama duniya, littafi na biyu, kuma littafi na ƙarshe a babi na ɗaya. Kun ji dai, labarinmu ya fara sauya akala. Satin Samiha ɗaya da tafiya Zaid ya tura magabatansa gidan su Kausar, inda aka nema masa aurenta, wanda ya gabatar sati mai zuwa. Da farko mahaifiyarta ta so ta tirje, amma lokacin da ta tuno kyawawan halayensa sai ta ga mutum ne wanda ya da kowace uwa za ta yi alfaharin ba shi ‘yarta. Nan take ta amince babu komai. Tuntuni ya fara shirye-shiryensa. Wani babban gida wanda ya daɗe da ginawa a unguwar American British, British American ne, oho, nan yi zai sake gyarawa, ya zuba furnitures mai kyau. Gidan babba ne, yana ɗauke da ɓangare biyu kowanne iri ɗaya, babu abin da ya bambanta musu na kaya. Haka yi mata komai, na laife kuwa ba a cewa komai, domin ya yi komai. Bayan ya haɗa mata kaya ya kai kala 50 da akwatuna da ya siya, ya ajiye mata a gida da zummar idan ta zo za ta yi amfani da su, baya son surutu, shi yasa ko laife bai kai mata ba. Ɓangaren iyayenta kuwa, inda sun yi rawar gani ba kaɗan ba, inda ya sa musu, ya sama musu muhalli mai kyau, gashi komai a wadace suka yi shi yanzu. 50,000 ya ba wa Kausar domin ta yi hidimominta na biki. Nan take da je salon ta gyara kanta, aka mata kunshi, aka mata gyaran jiki sama-sama. Ranar da aka ɗaura aure, ranar ne ya zo daidai da yin komai. Ya ɗauke ta, ya suka tafi domin wani abu, ba sai an turo gungun mata su kawo ta babare a gulman banza. Haka dai aka yi biki domin ‘yan uwansu da makwabtansu sun shiga, sun ɗan yi shishigi na tare da fatan alkhairi. Ranar Juma’a wadda ta yi daidai da kwanaki 11 da tafiyar Samiha ta ƙasa mai tsarki, a ranar aka ɗaura auren Zaid da Kausar a kan sadaki naira 50,000. Kausar ba ƙaramin kyau ta yi ba, ta ji daɗi a cikin rayuwarta, ta yi kyau a cikin bakin leshin da ta same matuƙar tsada. A ranar da daddare kuwa, bayan sallar isha da misalin ƙarfe 8, ya zo ɗauke ta da kansa. Bayan an gama tafiya ne, ya wuce da ita, inda ya kai ta gida, magabata suka ɗan yi mata nasihohi. In ta fita, Zaid na jiran ta gabanta, sai faɗuwa yake, wai yau ita ce za ta kwana da Zaid a gida ɗaya, ɗaki ɗaya, gado ɗaya, cikin bargo ɗaya. Ita a lokacin da yake faɗa mata, kawai jinsa take, domin ba ta yarda da zai iya aurenta ba. Wai yanzu ya zama ya ma za a yi kenan, lallai fa akwai babban drama, ta faɗi haka cikin zuciyarta, tare da ba wasu kayan ƙarin ni'ima da ta sha. Tana yabawa saboda tana tsoro. Yana zaune cikin motarsa, ta buɗe ta shigo ta zauna tana hawaye, bai ce komai ba, ya tada mota ya ɗau hanyar unguwarsu. Bayan sun yi nisa, sannan ya samu wuri ya faka, a hankali ya kamo hannayenta, wadda sai da ta ji tsikar jikinta ya tashi, ya bada wani irin yar blackberry. Hannunsa ya sa ya kalle hannun ɗin, hannunsa ya sa ya haska, ya kalli hannayenta wadda suka sha zanen ƙunshi mai kyau. Ke shiru baby, ki daina kuka, ai ba ki rabu da ‘yan gidan ba, za ki rinƙa zuwa kina ganin su, su ma za su rinƙa zuwa miki. Shiru ta yi, amma fuskanta taɓa-taɓa da hawaye. Hawayen ya goge mata, sannan ya ci gaba da tuƙinsa har wurin da ake sayar da kayan motsa baki, inda ya haɗa musu komai. A nan ya sake hannunta, ya fita shiga wurin, sai a lokacin ta bi shi da kallo. Yana sanye da yadi ne mai kyau, ga hularsa komai nasa fari ne. Tunanin yadda za ta kasance, har ya dawo ya shigo motar take, ya ajiye kayar. Wani katon gida suka haɗa, suka hara, wadda ita ta san ba nan ne gidansa ba, amma sai ba ta yi magana ba har suka shige ciki. Ɓangare biyu ne iri ɗaya, wuce na farkon suka yi har zuwa na biyun, sannan ya buɗe suka shiga komai na gidan daban ne, zuwa falo, dining area, sai kuma bedroom guda biyu, suna kallon juna kowanne da toilet a ciki. Jan hannunta suka yi har cikin ɗakin ɗin, ita dai binsa take, tana kuma bin ko'ina da kallo. Gefen lafiyayyen gadonta ya ajiye ta, ta zauna. Je ki alwala, ki zo mu yi sallah ko? Da ƙyar ta iya motsawa, ta tashi ta je toilet, ta fito ta yi alwala. Lokacin da ta fito baya ɗakin ɗin, mota ya koma ya ɗauko kayan motsa baki da ya so musu. Shi ma ya yi alwala, sannan ya zo shimfiɗa musu sallaya ta yi, suka yi jam'i, suka gabatar da sallah raka'a biyu da addu'o'i bisa sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Bayan sun yi darni, suka yi addu'a a ciki, har da fatan haɗuwar kan Samiha da Kausar. Kayan motsa baki ya ɗauko musu, sannan ya matso inda take a takure. Ya kamata ta tashi, sai wannan kaya sun yi yawa, bari na rage miki ko?
rawa jikinta ya fara yi ganin ya cire katon mayafin da ta lullubo. Gefen gadon nan ya ajiye mayafin a ƙoƙarin cire zanin da ke jikinta. Wannan kaya sun yi yawa a gaskiya, ki rage haba don Allah. Haba shi ka ce ni. Haka ya ci gaba da cire mata kayan nan, sai dai cire rigan gaba ɗaya daga ita, sai bes ko bes bata saka ba kai, sai dai brazier hannunta ta sa ta kare kirjinta. Ni dai uncle ba zan iya zama a haka ba, da Allah ka bani kayana na sadariya. Sai dai wanda sai da haƙoransa suka fito. Ke wani irin ƴar ƙauye ce? Zauna Allah mu ci abinci, ni dai ka ban kayana na sa. Ba wani kayan da zaki sa, haka nake son na ganin. Don Allah uncle ka bani. Kunu ya fara bata. Wai nan take bata rai. Okay. Shikenan, dauka ki sa, tunda ni ba za ki ji magana ta ba. Yana gama faɗan haka ya koma ya zauna ya fara buɗe ledodin da ya shigo da su. Bata ɗauki kayan ta sa ba, kuma bata ƙari so kusa da shi ta zauna ba. I'm sorry uncle. Ba son raina ne na ɓata maka rai ba, please forgive me. Kallonta ya har yanzu hannunta a maƙale a ƙirjinta yake. Ya ce oya, cire hannunki. Babu yadda ta iya, saboda ba ta so ya fushi da ita tun yanzu. A hankali ta sauke hannunta, amma duk ji take kamar ƙasa ta tsage ta shige don kunya, domin ta kasa sakewa a takure take ƙirjinta ya zuba ma ido. Kausar akwai dukiyar Fulani ba kaɗan ba, domin ta fi Samihar jika ma. Leɓɓansa ya lasa, ita kan Kausar kanta na ƙasa tana nazarin abubuwa na bakon yanayin da ta samu kanta. Dama haka aure yake. Allah sarki, rayuwa kenan haka ta kasance. Ta yi haƙuri nazarin wannan bakon yanayi. Wai dama haka aure yake. Ungo, open your mouth. Abin da ya faɗa kenan tare da miƙo mata cinyar kaza, girgiza kai ta ita ce na ƙoshi baki ƙoshi ba, wallahi sai kin ji. Da ƙyar ta buɗe baki ya sa mata daga ƙarshe dai. Haka ya rinƙa caccaka yana ɗora ta, yana bata har ta ƙoshi. Inda ne kuma ɗan Hamza nake cewa alhamdulillah, alhamdulillah. A nan na kawo ƙarshen babi na ɗaya cikin littafin na biyu, littafin ruwan dare. Don haka nake cewa mu je zuwa a cikin littafi na uku. Wayo, mu je zuwa a babi na biyu don jin yadda za ta kasance. A hankali yake yagar naman yana sa mata a baki, tana ci. Sai da ta gama ta takura da kunyarsa, gashi sai ƙarewa jikinta kallo yake. Uncle na ƙoshi, abinda ta faɗa kenan a hankali. To saura wanka ko? Ni maƙika faɗa ta, ita ce ne ba zan yi wanka ba. Hannunsa ya sa ya yago, ita ce ne ba zan yi wanka yanzu ba. Hannunsa ya sa ya yago, ya goga mata maiƙon gazan duka a jikinta. Ya ce yanzu kan ai dole sai kin yi wanka ko? Ko a haka daki kwana? Ya rage naki, ya ɗauko robin fresh milk ya ɗauka. Sai da ya ɗan sha, sannan ya zuzzuba mata milk ɗin a jikinta da wuyanta. Ya ce yanzu ma dole za ki wanka ko ba za ki yi ba ne? Ta ce dole zan yi wanka mana, ta faɗi haka tare da cura jikinta waje ɗaya. Daga nan kawai sai ta ji harshensa a kan wuyanta yana lashe milk ɗin da ya zuba mata. Jikinta ya wani irin yarar ya fara rawa, a hankali ya raɗa mata, sai ki tashi aiki, saki jikinki. Ki daina jin tsoro na baby na, ni mijinki ne. To kawai ta faɗa cikin sarƙewar murya. Daga nan ya ɗauke ta sai ya toilet da ita. Sai to shi kenan, wankan ma ne zan yi miki da kaina. Gyaɗa kai ta yi taƙi. Amma dai ba yau ba, ka bari sai wata rana. A'a, wata ranan kiya yi da kanki. Ai kuwa da ƙyar ta samu ta lallaɓa shi fita ya ja mata ƙofa. Yana fita ta yi wankanta ta gama komai, ta ɗaura tawul ta rasa ya za ta yi ta fito. A hankali ta buɗe ƙofar ta leko cikin ɗakin baya nan. A haka ta samu da sauri ta fito ta shiga ɗakin. Wata doguwar riganta ta sa mai kyau light blue, amma shara-shara ne. Tamkar menene mai na tatar koko. Riga ta jira har ta je gaban miro, ta ɗauki turarenta ta fara feshewa a jikinta. Ta gama komai, ta shafa lips ɗinta daidai lokacin da zai dai shigo inda take. Inda take rungume ta ta baya, ɗora kansa kan kafaɗarta, ya zagaye ta da hannu. Kin yi kyau baby, thank you. Abinda ta faɗa kenan a hankali, ɗaukiyar ta kawai ɗaukar ta ya nufi gado da ita. Suna zuwa ya kashe wutar ɗakin, sai bed light kawai da ya bari. Jikinta ya fara wani irin yanayi, ya fara matsa mata da kisan ɗinta game da janye rigar baccin jikinta. Nan fa ya fara lasar jikinta, yana wasa da jikinta. Sai da dare ya yi nisa, sannan ya kyale ta. Baya son ya takura mata ko ya tara mata gajiya a daren yau. Ya fi so su ɗan huta tukunna, yadda za ta ɗan rage jin tsoronsa. Shi ya sa baya so ya mata farat ɗaya. Ba su farka ba sai ƙarfe shida na asuba. Ya fara tashi, ya shige toilet ya wanka, ya fito ya sallah. Yana idarwa, Kausar ta farka, ya riga ta
shi rigarta karama ta dauka ta zira ta sauko daga gidan kanta na kasa ta yi toilet kanta na tsunkuye duk ya barbaje gashin kannan nata wanka ta yi ta yi alwala ta fito ta zo ta yi sallah inda suka yi karatun littafi mai tsarki wato alqur'ani ta daura zani ta sa hijabi ta ji tana idarwa ta rasa inda za ta fara ta rasa ta inda za ta fara daurewa ta yi ta ce good morning uncle morning baby how was your night shiru kawai ta yi bata bashi amsa ba tashi ta yi ta koma gado ta kwanta shi ma rufe jikin littafin ya yi hau gadon ya matse ta sosai hijabin ya zare ya cusa kansa cikin kirjinta karar wayansa ne ta katse musu hira ya tsau ya ɗauka mai ko kara a kunninsa mai hajjiya ta kira shi hello dear ya kake ta faɗi haka daga can ƙasan murya my lovely I'll call you later okay baka tashi ba ko sorry na tashi ka kana bacci to sai na je ka ba I love you too ya faɗi haka lokacin da ya kashe wurin take kausar ta cunkusa fuska kisin ɗin bakinta kawai ya ce what is wrong with you my baby sai lokacin ta kalli ya kalli fuskarsa ta kalla babu komai kirjinta ya fara kallo yana shafawa cewa ni fa na san akwai abin da ke damunki amma bari na cire shi yanzu wani salo ya fara mata game da cire rigar jikinta ya fara nuna mata soyayya kafin daga bisani bacci ya ɗauke su sai azhar suka tashi suka yi wanka ya fito shirya lokacin ya kira samihar suka yi hiran soyayya sallama suka yi koma ɗaki domin kausar ta shirya cikin atamfa dark and purple tana sa sarƙa kenan ya shigo yana kallonta saboda ken da ta yi karɓan sarƙan ya yi sa mata ya ce hijab ɗinkin nan da ki ɗauko mu ɗan fita yawo za mu je mu ci abinci hijab ɗin nan ya zira suka fita wa shigarin daren farko da samiya ya fara yi har suka ƙarisa kamar yadda ya da samiya ta yawo ci a wajensu haka ya da wannan wajen cin abinci haka rayuwarsu ta ci gaba da tafiya har tsawon kwana uku da yin aurensu ranar ne zai ta shirya karɓan abin shi ita kan dai Kausar tana kitchen tana aiki bata san da shirin da zai yi mata ba bayan ta gama aiki ta dawo ne a ɗakin yana kwance daidai lokacin da suka gama waya da Samiya da bafin Kausar ta wuce ta wanka ta fito ɗaure da tawul a jikinta kallon ta ya tsaya yana yi kafin ta taso ya zo inda take tsaye gaban miro za ta shafa mai karɓan manyayi daga hannunta ya fara janye tawul ɗin nan uncle ya haka janta ya zuwa gado my love baby haba uncle bakinta ya toshe da nasa ya fara sarrafa ta bai saurara mata ba har sai da ya ji shi ya yi daidai ya samu nutsuwa kuka take yi banda ihu ba kuka take kadai ba har da ihu da kururuwa kai abubuwa da dama da ta yi masa haka har bacci ya yi gaba da ita na wahala shi kuma tashi ya je toilet ya wanka gyara jikinsa sannan ya sha gayunsa cikin ƙananan kaya ya zo falo ya zauna ya kunna kallo inda ya haɗa tea mai zafi yake sha yayin da Kausar ta sha bacci ta more sai da tafi awa guda tana bacci ta tashi ta je ta yi wanka ta gasa jikinta ta fito ta shirya ta sa wani super holland mai kyau orange color ta feshe jikinta da turare falo ta bi shi yana kishingide yana kallo jikin shi ta haye ta haye in ta rike hannun shi ta ki tashi ta ki daga kai da alamar wani irin yare aukin tashi ne kai kawai ta daga mishi alamar a to ki huta ki zo mu ci abinci ko ba na jin yunwa juyawo da ita ya yi kwantar da ita kan kujeran ya haɗa fuskansu yau gani zan yi gani na zama na ki sai ki yi duk yanda kike da so da ni fuskanta ta rufe da hannunta lakuce mata hanci ya yi ce kin cika kunya wunin wannan ranar suka yi shi cikin farin ciki har suka cika sati ɗaya da aurewa shigarin ranar kuma ya koma ofis tun da ya je ofis ya kira Samiya suka sha hiran soyarsa suna gama waya kawai ya ɗauki jakarsa domin zuwa gida cin abinci yana shiga gida ya hango ta sanye cikin doguwar riga ta atamfa wadda ya zauna a jikinta bayan ya lallaɓa ta in ya ja ta jikinsa uncle ai na gane ka ta faɗi haka tana dariya jakarsa ya ajiye ya ɗauke ta zuwa kan dining inda firij ya ɗauko da farfesun da ta yi musu sai da suka ci suka ƙoshi ya ja ta zuwa ɗaki ya ce to mu je ki min tausa suna isa ɗaki ya barar raje kan gado ta hau tana masa tausa zanta kawai ya fara shafa wata Allah sarki don Allah uncle ka yi haƙuri ba irin na ranar zaka min ba wallahi na wahala kuma har yanzu da zafi bakinta ya rufe da hannun shi ba za ki ji zafi ba baby ki tsaya kawai a hankali zan biki ranan din ma ke ce kika gina tsuwa amma yau
in dai har kika tsaya ba za ki ji zafi ba. Kallon sa kawai take lokacin da yake kokarin raba ta da kayan jikinta, juya ta ya fara yi, ya fara sarrafa ta sarran shi har ya samu biyan bukata. Sai dai bata sha wahala irin na ranan ba, daga baya rarrashe ta inda bacci ya dauke ta. Daga wannan rana dai Zaid da Kausar suka dinke suka zama abu guda, inda rayuwarsu yanzu ta zama wani irin yanayi mai daɗi, suna tare da juna kullum. Kausar dai yanzu ba ta da wurin zama sai jikin Zaid, domin ta yi mugun sabo da shi ba kaɗan ba, yayin da shi kuma ya matuƙar ƙoƙari wurin ba ta kulawa. Koyaushe idan ya keɓe shi ɗaya, to yakan kira Samiha da su sha hira. Ranar Asabar da safe suna kwance suna bacci, Kausar tana bayansa, ta ɗora kanta akan wuyarsa, wayarsa ta yi ƙara. Yana duba ga Samiha ta ce, "Hello my lovely." Ya faɗi haka a hankali. Kausar na jin haka ta tashi ta ɗauki hijabinta ta koma ɗaya ɗakin, domin ta ba su wuri su gaisa yadda ya kamata. Gobe fa jirginmu zai dawo, ta faɗi haka cike da ɗoki. Wani gumi ne ya yanko masa saboda jin maganarta. Kuma mai daya da wuri za mu zo insha Allahu, ina buƙatar ka, Allah ya kai mu my lovely, ya dawo da ku lafiya. Bari na tashi na je na fara shirye-shiryen tarbarki. Ni ba na buƙatar komai, kai kaɗai nake buƙata, idan na yi kewarka sosai shi ne kawai abin da nake buƙata, na yi misin naka sosai. Gobe babu kai babu abinci har sai ka gama biya na bashin da nake bin ka na tsawon kwanakin da na yi. Karki damu my dear, har sai kin ji na ishe ki inda ni ne, ba za ma ka taɓa isa na ba zai. Kai dai Allah ya kai mu gobe. Sallama suka yi, ya kashe wayarsa da kir, zai iya tashi ya bi Kausar ya je ya sake kwanciya jikinta. Ranar wannan yanayi dai haka suka wuni cikin fargaba, ya wuni dai kai. Dare kuwa bai yi bacci ba saboda tunanin gobe. Tun da gari ya waye gabansa yake faduwa. Karfe 2 na rana jirgin su Samiha ya sauka a Naija. Ni dai ɗan Hamza ban shirya ganin drama yanzu ba. Ban san ko Audu da Audu za su iya taron wannan yanayin ba. Masu sauraro gare ku, kada dai ku manta muna nan a cikin littafin ruwan dare, littafi na biyu, babi na biyu. Wannan kenan, muna nan a littafin ruwan dare ga maduniya, littafi na biyu, babi na biyu. Jingine jikin kujera Zaid yake daidai lokacin da ya kalli agogon bango da yake manne a bangon falon. Karfe 10:30 ya nuna masa wannan lokaci jirgin su Samiha ya sauka a ƙasar Najeriya. Wani gauron numfashi ya ja saboda jin kiran ƙarar wayarsa, da sauri ya ciro ta daga aljihu. Yana duba ga sunan Samiha balo-balo, jikinsa a sanye ya ɗaga, "Hello my lovely, my dear, ka zo ka ɗauke ni mana, mun sauka fa, to ki jira ni gane zuwa." Kashe wayar ya daidai lokacin da Kausar ta fito daga kitchen, ta gama haɗa breakfast. Kantinyarsa ta zauna ta fara shafa sajen shi da ke kwanci kan fuskarsa. "So uncle, na gama haɗa breakfast, sauranka ci kawai." Murmushi ya ce, "To ki jira ni, bari na je na da, zan ɗauko antinki daga airport." Yanzu ta mini waya ta ce sun sauka. Wani mummunan faɗuwar gaba ne Kausar ta ji, ta ce, "To sai ka dawo." Kisa ya mata akumatun ta ya miƙe, yana riƙe da ƙugunta. Binsa ta yi har bakin ƙofa tana masa addu'a, sannan ya dawo. Wai ta dawo ciki tana tunani, da alama har yanzu fa uncle bai faɗa wa matarsa ya yi aure ba. Bai faɗa mata ya aure ne ba, gashi yau ta dawo. To wani irin abu ne zai biyo baya kuma? Tagumi ta yi tana saurarin zuwansu. Ɓangaren Zaid kuwa, lokacin da ya fita ɗauko Samiha, jikinsa ya bashi wani irin yanayi. Bashi da nutsuwa kwata-kwata, domin dai yau sam bai san ta ina zai fita daga cikin tarkon da yake ciki ba. Da haka ya samu ya ƙarisa iya faɗin, yana zuwa ya hango Samiha ta sha baƙar a bayanta mai kyau, ga tsada, gashi ta yi wani irin fresh da ita da kyau. A hankali ya ƙariso inda take, ya tsaya a gabanta, suna aika wa juna saƙon murmushi. Hannunta ya kama yana shakar ƙamshinta har suka iso, "Barka da zuwa masoyiyata, haƙiƙa na yi rashin ki matuƙa mai yawa, I miss you so much." Murmushi Samiha ta yi ta ɗauki jakarta, "Mu je cikin mota mana." Katuwar jaka ne ya ɗauka, suka nufi motarsa buɗewa ta shiga ta zauna, shi ma ya shiga. Hannunta ya riƙe wadda yake da taushi, "Da yawa my lovely, kin yi kyau sosai, kai ne kai kyau my dear." Ta faɗi haka tana kawo masa kiss, inda take ƙoƙarin jawo shi gaba ɗaya, bakinta ya kama. Daga nan suka fara tsotsar bakin juna, daga can kuma har wani lokaci kallonsa ta yi, "Maria, yanzu gidan Umma za ka kai ni, a can nake so zan yi sati ɗaya kafin na koma gidana." "Ban yarda ba, kin manta abinda kika ce mini zai ne, kin ce yau zan biya ki bashinki,
No, na yafe maka ka bari sai na dawo daga gidan Umma tukun sai ka biya ni. Hannun ta ya murza ya ce, kin yi kyau sosai, kai ma ka yi kyau, gashi har da ƙiba kai kamar ina nan. Kawai ya ɗauki kansa ya kalli titi ta hanyar gidan su Samiyar. Yawwa my dear, ina wannan house girl ɗin tawa? Zan tura a faɗa mata na dawo sai ta zo ta gyara gidan. Hannun ta ya sake damƙewa. Ai ta yi aure? Haba ta yi aure. A ina ka je? Wallahi ta yi aure daidai lokacin da suka kare sa kofin gidan. Kaga su Umma da Siyama sun shirya tarbarta sosai, shi yasa na ce ka kawo ni nan after 1 week sai na koma. Hakan kuwa aka yi uwar gida. Duk yadda kika ce haka za a yi. Akwatin ta ya ɗauka suka shige cikin gida suna shiga. Suka tarar da su Siyama da Ummanta da Umman Samiha duk sun ji daɗin zuwanta. Da gudu Siyama ta rungume ta nan gida ya ruɗe da murna na kayan daɗi da aka haɗa mata aka shiryo mata. Hira ta ɓarke aka fara zubo abin da aka tanadar. Kowa yana sa albarka shi ma zai zama kawai ya nan ya yi breakfast sai wurin ƙarfe ɗaya ya fita da niyyar tafiya. Har waje Samiha ta biyo shi tana maƙale da shi suka yi sallama ya tafi. Yana zuwa gida ya tarar da Kausar Najiransa ta bi ta damu da rashin dawarsa. Rungumo ta yi jikinsa ya ce haba baby ya haka ne yi haƙuri na bar ki ke ɗaya ko. I'm sorry hannunsa ta riƙe ba damuwa ina antin nawa take tana gidansu wai a can za ta huta an tai sati ɗaya za ta dato Allah ya kai mu amin. Kisin ɗinta ya fara yi daga nan fa. Da ke yanzu ta fara mayar masa da martani kawai suka fara tun da ya dawo gida bai je ko ina ba har yamma. Da daddare ne ya sa ya shirya ya yi wanka ya tafi gidan su Samiha. Ita ma Kausar ba ta damu da yawa ba saboda tana ganin tun da dai sun jima ba su haɗu ba dole ne za su yi shauƙin junansu. Don haka ta ba wa zuciyarta haƙuri ta fara kallon wani fim wanda ya samu nasarar ɗebe mata kewar zai. Shi ya sa kuwa yana fita gidan su Samiha ya nufa. Bayan wurin ya je ya sayi gasassun kaji da ya saya mata ya haɗa mata da jus. Masu sanyi ya ƙarisa gidansu ya kai mata. Ummanta sai shigewa ɗaki ta yi kawai ta ba su wuri. Umma na shiga ɗaki Samiha ta haye jikinsa tana dariya. Na yi misin ɗin cinyar mijina. Hancinta ya ja yanzu ga shi kin dawo zaki ta hawanta. Kanta ta kwantar girjinsa. Me ka tanadar mini idan muka koma gidanmu? Abin da kike so na tanadar miki. Kafaɗarsa ta ɗan daka. My dear. Hira suka yi sosai har sha ɗaya sannan ya tafi gida. Yana zuwa ya tarar da Kausar a falo ita da daga ita sai ta hulko wanka ma ba ta samu ta yi ba tana jiransa saboda matuƙar sabo da shi da ta yi. Gashi dare ya yi kuma gashi komai tare suke. Zama ya yi kusa da ita ya kama hannunta ba ki bacci ba kallo kawai ta bi shi da shi. How can I sleep? Bayan kuma kana waje. Kai ne filona kai ne komai nawa kuma ka kasance absent. Gashin kanta ya saba ya ce sorry dear. Ban san damuwanki don haka ki bar wannan ɓata rai ba na son ganin fuskanki cikin ɓata rai. Kawai jikinta ya fara shafawa ita ma take ta shige jikin shi to mu je mu yi wanka tare. Kai ta ɗaga masa amma ba yanzu ba sai ka ci abinci duk da cewa a goshe yake hakan bai nuna mata ba kawai sai yadda ya ci abincin kaɗan suka shige wanka. Tun da Samiha ta dawo gida kullum zai yana hanyar gidansu har sai da ta yi sati gudan nan ta dawo da dawowa. Shirya kayanta ta yi tsaf domin komawa gidanta. Ranar da daddare zai ya zo suka tafi. Tun a hanya Samiha take faɗa masa yadda take ɗokinsa da haka suka ƙare sau gidan nasu wadda ita kanta bata san da gidan ba. Allah sarki. Mamakinta ta kasa ɓoyewa ta tambaye shi my dear wannan big house ɗin fa. Dama my lovely. Ai wannan surprise na yanayi miki shi yasa kawai ban faɗa miki ba. Da murna suka shige gidan faɗin farko suka shige nan ne na Samiha inda ta yi murna ganin dukiyar da zai ta zuba mata a ciki. Bata bar shi ya koma wani abu bata tukuikuye shi da soyayya nan ya manta da batun Kausar. Misalin ƙarfe uku na dare ya tashi a hankali. Samiha ya kalle ta wadda take ta sharan baccinta abinta. Ya buɗe ƙofa ya fita ya nufi ɓangaren Kausar yana shiga ya same ta ta zabga ubanta gumi kuka take yi. Ya zo a hankali ya rungume ta ya shige jikinta ya fara kisin ɗinta. Allah sarki yana shafa gadon bayanta zafafan hawayen da suka rage suka biyo kumatunta domin rabonta da zai tun lokacin da ya tafi ɗauko Samiha. Bayan kuma ya kamata ya dawo ya mata sallama tun da dai ta san yau a wurin Samiha zai kwana. Sorry baby ni ne ko? Hawayen ne ya ci gaba da biyowa ba tare da ta ce uffan ba gajiya ya yi kawai da kukan nan nata mara sauti na kukan zuci kawai sai wanda ya yi wadda ya fi na fili ciwo. Share hawayen ya fara yi da hannunsu ke shiru mai daya
ban san ko kanki domin tarimin da hankali yake da Allah ke shiru. Da kyar ta iya yin shiru ta kwantar da kanta a jikinsa. Sannan antin kin san dai antin ki na zai daukowa, ban samu halin shigowa bane after dawowar mu, ba ta wannan ba abin damuwa bane. Please stop worrying you are safe my dear. Ki sa a ranki a ko ina nake kina cikin raina a kowane yanayi. You are always in my mind. I'm sorry once again, please forgive me. I'm here to say it. Cikin da kusheshiyar murya ta ce ba laifi. Daukar ta yayi kamar jariri ya kai ta cikin bedroom ɗin ta ya kwantar da ita a gefen ta ya kwanta ya ja blanket ya rufe ta ya mata tausa. A hankali sai da bacci ya dauke ta yana ganin haka ya tashi ya fita ya ja mata kofa. Bangaren Samiha da ya koma tana tabbacin ta ba ta da damuwa har asuba ta yi. Bai tashe ta ba, ya shige ta lade ya wanka ya fito. Bayan idan da sallan asuba ya koma kwanta, cikinsa tunani da tunanin abin da ya kamata ya sanar da Samiha da gaskiyar lamari ta yadda zai, domin bai san yadda zai yi ba. Bai san kuma ta yaya zai tunkare ta da maganar ba. Lallai duk namijin da ya iya tunkarar matansa da maganar kara aure farar ɗaya kam, wallahi ya cika gurzon namiji, dole a tsara masa. Da waɗannan tunanin bacci ya ɗauke shi. Ni ma nan ne ma gurzon namiji ne nan tunkare ta. Allah sarkin daɗi, muna nan a babi na biyu, littafi na biyu, wato littafin ruwan dare. To shi kenan, ba su tashi farka ba sai misalin ƙarfe 9:30 na safe. Bude idan sai a hankali, Samihar ya gani a tsaye tana fesa turare a jikinta. Ta yi kyau sosai cikin wani tsadaddin material ja da baki. Murmushi ya yi jefa mata kafin ya mige. Ya tako zuwa inda take, kama hannunsa ta yi ta ce, "Mai daya mu je kai wanka ko sai mu yi break." Murmushi kawai ya yi, "Yadda kika ce haka za a yi." Jansa ta yi toilet. Ranar haka suka wuni ta ki barin shi suna faranta ran juna. Ko tsakar gida ba ta bar shi ya fita ba. Tana makale da shi, shi dai zai ta hankalinsa ya rabu biyu, yana gun Samihar kuma yana wurin Kausar. Don haka yamma na yi lokacin Samihar da ta fiddo masa tsarabarsa da ta yi masa kayan bacci da ƙanana da kuma na shan iska ta jibgo masa. Sai turaruka masu tsadan dizana sai ya yi murna sosai da jin daɗin haka. Dalilin haka ya ƙara rungumar ta. Tunda Isha ta yi zai ta fara tunanin yadda zai iya fita ya je gurin Kausar, domin bai mata adalci ba, wuni guda bai ce ya ga lafiyarta ba. Samihar ya ja jikinsa ya fara mata salon da take saukar mata da gajiya. Lokaci kaɗan bacci ya ɗauke ta, yana ganin ta yi bacci ya tashi ya zare jikinsa ya kulle ɓangarenta. Ya yi ɓangaren Kausar ya same ta, tana kallo babu walwala a fuskarta. Ƙarisowa inda take tare da zama kan cinyarta, "Hello my dear." Fuskanta ta kawar gefe guda. "Kana lafiya?" Wani guntun murmushi ya ce, "Lafiya nake Maria, sai dai rashin ki." Kyale shi ta yi bata tanka masa ba, bakinsa ya kai daidai nata ya fara wasa da harshenta. Lokacin kaɗan ya birkita mata tunani, dole haka ta yi haƙuri, ba yadda ta iya ta biye masa, domin dama ita ma tana buƙatar shi. Bedroom ɗinsu kawai suka wuce suka sha soyayya, har dare ya raba sannan zai ta lallaɓa ta ta yi bacci. Tana bacci ya fice ɓangaren Samihat, abu kamar wasa sai da Samihat ta yi sati uku da dawowa. Amma bata san da mace a cikin gidan ba, saboda kullum sai ta yi bacci zai fita ya je wurin Kausar su yi soyayyansu ya dawo. Ita kanta Kausar abin ya fara damunta. Daga nan ta fara shirin ɗaukan mataki, a yau ba gobe ba. Misalin ƙarfe 12:30 yadda ya saba, ya zare jiki ya nufi ɓangaren Kausar, yana shiga ya same ta a bedroom ɗinta. Ta ci kwalliya tana sanye da wasu ƙanana ƙarnan sleeping dress. Murmushi ya yi tare da ƙarisowa jikinta, "My dear, barkan ki dai. Na bar ki ke kaɗai ko?" Hannunta ya kamo ta fizge a ruɗe ya kalle ta. "What is wrong?" "Babu komai, amma ni daga yau kar ka ƙara shigo mini ɗaki sai ka faɗa wa matarka cewa kana da aure, kuma na gaji da wannan ɗanwaken zagayen da kake yi. Kawai a raba mana kwana, ina buƙatar mijina kusa da ni kamar kowace mace. Ba zan iya ba, amma sai kawai tsakar dare za ka riƙa shigo min kamar wani munafiki. Abinda za ka yi ba zai yiwu ba. Kuma daga nan ba zan sake ganin ka ba sai wani dare. Na gaji, wallahi I'm tired. Ta faɗi haka tare da fashewa da matsanancin kuka. Haba Kausar, ke fa babba ce mai hankali, ta yaya za ki min haka? Ki yi haƙuri zuwa gobe mu san abin yi. Babu haƙurin da zan yi, ka faɗa wa Anti Samiha da ni matarka ce, kuma a raba mana kwana. Bari kawai mu raya wannan dare. Shi kenan, wannan dare, wani dare? Wallahi ba za ka raya wannan dare da ni ba, don ba zan ƙara baka kaina ba har sai mun raba kwana da Samihat. Janta ya da ƙarfi zuwa jikinsa,
zan maka ihu yadda za ta iya ji ta san da mutum a gidan nan ba ita kadai ba ce. Ta birkice mishi ba kaɗan ba, haka yasa ya haƙuri ya koma ɗakin Samiha. Da washe gari da safe za ta fara zuwa makaranta, don haka tare da Zaid suka fito cikin motarsa sai misalin 12 na rana. Sannan ya sati jiki ya dawo gida, ya tabbatar yanzu tana school. Tana tsaye ya shige faɗin Kausar wadda ke kwance daidai, wadda take kwance daidai kan kujera tana kallo, amma ba kallon take yi ba, tana cikin damuwa ne. Yana shiga ya mai da kofa ya rufe, ta tashi ta fara kallonsa. Uncle, what is this? Oho Miki, ba dai jiya kin yi min rowa ba? To yau za ki ba wa aya zaƙinta. Ai da gudu ta yi ɗaki tana ƙoƙari rufewa. Kokuwa suka fara yi, abin da bai taɓa faruwa tsakaninsu ba, domin ko daren farkonsu ma ba ta masa gardama ba. Kuka da fisge-fisge Kausar ta fara yi tana ture shi, amma duk da haka sai da aikata abin da ya niya, domin Samiha tana off, shi kuma yana buƙatar ta. Shi yasa ya kasa haƙuri da Kausar. Bayan ya gama yau Kausar aika-aikan da zai ne ya fara lallashinta. Kuka take yi sosai, wallahi uncle tafiya gidanmu zan yi, tunda ka kasa faɗa wa Aunty Samiha ka yi aure. Me yasa ba za ka faɗa mata ka aure ne ba? Wannan wani irin aure ne? Ba za ka ba wa mutum haƙƙinsa ba, sai dare ya yi sai ka zo min da buƙata, kuma akan naki. Akan naki shi ne yanzu, akan naki shi ne za ka biyo ni ka minta ƙarfi. To gidanmu zan tafi. Rufe bakinta da hannunsa, ki haƙuri Kausar. Insha Allahu komai ya zo ƙarshe. I will do something. I will tell Samiha the truth. Zan ta ja jiki. Tole ta baje ta fara kwara amai. Jin aman da take ne sa ya tashi ya bita, ko ba faɗa ba ma, daga shi har ita sun san juna biyu gare ta. Murna ta shiga zuciyar Zaid, dole sai ya sanar da Samiha, domin yanzu kam Kausar na buƙatar kulawansa. Bayan ya mata abubuwan da take buƙata ne ya koma ofis. Karfe 5 daidai lokacin da Samiha ta dawo, ba da daɗewa ba faɗin Kausar ya fara shiga. Tana kwance tana bacci, abin kuri mai ciki. Kitse mata a kumato, ya ajiye mata ledar kayan daɗin da ya zo mata da shi ya fita. Ya je ɓangaren Samiha da ya same ta, ta ce ado cikin leshi dark and purple. Ta yi kyau sosai, rungumar ta yi da kyau. Suna zuwa bedroom ɗinsu. Bayan ta kai shi ya yi wanka za su ci abinci, zai ta ɗauke ta ya ɗora ta a jikinsa tare da fara wasa da gashin kanta. My lovely, akwai maganar da nake so mu yi da ke yanzu, amma da Allah try to understand what I'm going to tell you. Please and please. Gabanta ne mugun faduwa, shi ma gabansa na faduwa. Juyi take a jikinsa, tana makale da shi da hannu, tana wasa da shi. Kar ka damu, my dear, I will understand you. Ina jin ka. Wato, bayan tafiyarki Saudiya, akwai abin da ya faru da ni, kuma na so na sanar da ke tun jimawa, amma na kasa because I don't want to anger you. To amma a halin yanzu abin ya zama dole sai na faɗa miki. Please dear Samiha, ki haƙuri, ki ɗauki ƙaddara akan komai na rayuwa. Ki yarda muƙaddari ne daga Allah, kuma ita ƙaddara rayuwar mumini dole ce. It's okay my dear, kawai faɗa min abin da ya faru. Samiha, ki haƙuri, na ƙara baki haƙuri. Bayan tafiyarki Saudiya na yi aure, kuma na auri Kausar, house girl ɗinki. Haka ta ji tamkar saukar arado a karan kanta, ji take zuciyarta na mata irin ƙuna. Hawaye suka kamo kai, kuma tunta tsamta miƙe daga jikinsa ta yi bedroom ɗinta. Sai da bata yi wata bata fara haɗa kayanta a cikin jaka. Biyo ta ya fara yi yana magana, ko saurarensa bata yi ba. To masu sauraro, ni dai ɗan Hamza, a nan nake muku sallama, saboda na ɗan gaji, kuma a nan zan ɗan huta. Ƙarshen babi na biyu, sai ku biyo ni a cikin babi na ukun ɗin a cikin littafin ruwan dare. Babi na uku, kuma babi na ƙarshe a cikin littafi na ƙarshe. Amma yanzu zan tafi hutu rabin lokaci. In na dawo daga hutu rabin lokaci, zan ƙare sa muku babi na ukun katsokan ɗinsa, kuma babi na ƙarshe don jin yadda za ta kasance. Sai ku kasance da ɗan Hamza a cikin littafin ruwan dare, littafin da ya samu rubutowa daga tagwayen marubuta Aisha da Aisha. To alhamdulillah, barkanmu da dawowa ci gaba da labarin littafin ruwan dare. A babi na biyu dai kun ji inda muka kwana magana yake mata, ko saurarensa ba ta yi ba. To yanzu a babi na uku ma za mu ci gaba. Babi na uku, kuma babi na ƙarshe, magana zai yake mata, ko saurarensa ba ta yi ba, illa ci gaba da loda kayan da ta yi a cikin jaka.
Da ya ga dai abin nata na gaske ne tafiya za ta yi, sai kawai ya je Murzuki a kofar da take tare da Zareke din. A hankali ya iso wurin Samira, bai ji komai bai jawo ta jikinsa ya fara lallashinta. Haba my lovely, ya kamata ki saurare ni Samira, ban auri Kausar domin na daina son ki ba. A'a wallahi Samira, har yanzu soyayyar ki daban take a zuciyata, ki dauka kaddara ce sa hakan ta faru. Kitin kitin tana kokarin kwace kanta daga jikin shi, tana kuka ji take kamar in za ta shaƙe zai ta mutu. A lokacin wani muguwar tsananta ta fara ji da ƙarfi, ta kwace kanta tana wani irin kuka mai tsoma zuciya, tana kasa ta kasa magana ma zubewa kawai ta kan gado tana kuka. Gaba ɗaya ya shiga tashin hankali, jin kukan Samiha take kamar saukar ruwan sama a zuciyar shi, hawaye yake zubo mata. Haka ya zo gadon ya jawo ta tare da rungumar ta a jikinsa, wani irin murya yake lallashinta da shi tare da faɗin forgive me my lovely, ban yi hakan domin na cutar da ke ba. Auren Kausar kaddara ce daga cikin rayuwarmu, kuma da rabon da rabo, don Allah ki yafe mini, na san na miki laifi. Yanzu haka Kausar ciki gare ta, har ma da rabon haihuwa. Kin gani, zubin Samiha ta miƙe, ta ci gaba da wani irin kuka, ta dubi zai cikin tsana take faɗin, na tsane ka, na tsane ka, ka fita ka bar min ɗaki na, ka cuce ni. Zai ka rasa wanda za ka auro ka haɗa ni da ita kishi, sai house girl ɗita, har kana buɗan baki kana faɗa min tana da ciki jikinta. Allah ya sani, tun yaushe kuke cin amana ta kai da ita? Wani irin zafi kirjinta ta fara yi, ta dafa kirjinta tana wani tari. A haka kuwa ta sulale ƙasa ta faɗi sumammiya. Tashin hankali ya ƙaruso gabrangadan, gaba ɗaya kan kafin take ya shiga girgiza ta tare da faɗin please my lovely, ki tashi daga, ya ɗaga ta. Magana ba zai ba, guje buɗe kofa, fita kai tsaye, wuce kitin ya ɗauko ruwa, ya sanya mata, ya kwara mata. Gaba ɗaya bata mata daba, baya hayyacinsa. A hankali Samiha ta farfaɗo daga baya, idanunta ta sauke a kan Zed da yake riƙe da goran ruwa a hannunsa. Idanunta a buɗe ta kalle shi, ta sake kulle su, ta dafa ƙirjinta wanda yake mata wani irin zafi. A hankali take furta ƙirjina, ƙirjina wayyo ummata, ka kai ni wurin ummata, na tabbata ajali na ya zo. Yayin da hawaye suka zo sauka kan fuskarta, tuni shi ma hawaye suka fara sintiri fuskansa. Cikin tashin hankali ya ja Samiha da ya rungume ta, yana faɗin my love, ki daina faɗan haka, zan iya ma rabuwa da Kausar, matuƙar shi ne zai kawo miki farin ciki. Please ki yafe mini, kin ji kasa cewa komai ta yi, ta san zai ɗinta, ba zai saki Kausar ba. Daɗin baki ne kawai yake mata don ya ga hankalinta ya kwanta. Zama jiki ta daga jikin shi, tana faɗin ƙirjina. Cikin sauri ya miƙe tare da faɗin, bari na ɗauko ki mu je asibiti. Bai jira komai ba, ya ce kai tsaye ɓangaren Kausar ya nufa. Cikin sauri Samiha ta ɗauki gyalenta kawai ta yi waje, da wayarta ta ja, jakarta ta yi waje. Kuka take yi ko tsayawa kulle, ko ina ba ta yi ba, ta fice da jakarta cikin mota kawai ta shiga, ta yi motar ke ta tunkari gid. Mai gadi ya buɗe mata, ta fice daga gid daidai lokacin da zai da shigo, ya fito daga ɗakin sashin Kausar kenan. Hankalin shi ya shiga kwala mata kira a guje, ta fice daga gidan. Ya ƙaruso yana yawa Malam Ilu faɗa kan me zai buɗe mata gid ta fita. Malam Ilu ya shiga bashi haƙuri, ko sauraron shi bai wuce ɓangaren Samiha, bai mamakin ganin ko ina a wargwaje inda ta bar shi ba. Hakan ya dafi kansa, zuciyar shi na masa zafi. Ya san Samiha da wata iri ce ta daban, kuma wata ɓangare ce a rayuwarsa, ba yadda zai ya iya rayuwa ba tare da ita ba. Soyayyarta ta daban ce a zuciyar shi. A fili yake faɗin my lovely, dole ki yafe min laifina, ki damu ci gaba da rayuwa tare, ki amince da aure na da Kausar kaddara ce, kuma da rabon haihuwa. Zubur ya miƙe tare da kwallon kofar size ɗin Samiha, ya nufi ɗakin Kausar. Tana kwance falo cikin shigan ƙananan kaya masu ɗaukar hankali, ko kallonta bai bai wuce ɗakinsa tare da zubewa kan gado, tunanin hanyar da zai shawo kan Samiha da yake. A haka Kausar ta zo ta same shi, ta fara shafa sumar shi, tana faɗin uncle me ya faru ne, naga ka shigo cikin ɓacin rai. Ci gaba da shafa shi take, tana faɗin kar dai ka damu. Anti Samiha tana ɗaga hankalinta, don ka aure ni shi ne damuwan ko? Dole ma haka zai faru, dama na san za ta yi hakan, amma in kai haƙuri za ta haƙura da sauƙo, kaji? Bakinta take ƙoƙarin haɗa da nashi cikin wani irin uban tsawa, ya daka mata ya ture ta daga jikin shi, yana faɗin stop it please, ki bar ni na samu ni zuwa tukunna, ina buƙatar kaɗaici. Bai jira komai, bai juya mata baya, zuciyar Kausar kamar za ta fasa girji ta fito. Ta miƙe jikinta a hankali, ta bar falon ɗin gaba ɗakin gaba ɗaya, ta zube a falo, tana wani irin tsanar Samiha a ranta. Lallai kam.
kun ji Kausar da ƙarfin hali. To, ni dai ba abin da zan ce. A ɓangaren Samiha kuwa ikon Allah ne kaɗai ya kai ta gida. Wani ma wani mahaukacin honta danna mai gadi ya buɗe gate a guje ta shige ta faka motar ba tare da ta tsaya ko kashe mota ba. Ta shige falo tana wucewa. Hajiya bin Nanzir na zaune tana kallon wani fim na Najeriya fim. Samiha ta faɗo falo tana kuka gaba ɗaya fuskanta ta kumbura. Ta ya shiga wani irin yanayi. Bata ji komai ba ta fada jikin Hajiya ummanta tana ci gaba da kuka. A hankali Hajiya bin Nanzir ta kalle ta, hankalinta a tashi ta tambaye ta, lafiya baby na, kika ki yi magana mana, me ya faru? Banda kuka ba abin da take, direban su ne ya shigo rike da jakarta da makullin motar ta da ya mika wa Hajiya ya fita. Cikin tashin hankali umma ke faɗin, lafiya faɗa mini abin da ya faru mana, kin zo kin sani a gaba kina kuka. Cikin kuka take faɗin umma, ashe Zid ya ƙara aure bai sanar da ni ba, kuma ya san cewa zai yi aure ya rasa wacce zai aura umma sai Kausar ƴar aikin gidana. A rikici Hajiya bin Nanzir ta ɗago take kallonta tare da faɗin, me kike faɗa ne? Kin san me kike faɗa mi? Ko kina nufin Zaidu ne ya auri Kausar? Waye ya faɗa miki haka? Cikin kuka Samiha take faɗin da bakin sai sanar da ni yanzu haka ma tana ɗauke da ciki. Cikin tashin hankali umma ta ce, lalle kam tun yaushe aka yi wannan lamarin? Samiha ta nuna ma umma bata san lokacin ba, lokacin da ya tura ni aikin Hajji, lokacin su kai aure. Ina tsammani ba zan iya sake rayuwa da auren shi ba, ba zan iya kallon Kausar house girl ɗina a matsayin kishiyata ba, muna sharing ɗin miji da ita. Na tsane sa kuka ne ci ƙarfinta ta yi shiru. Umma ko har yanzu ganin abin take kaman a mafarki, lallai namiji ba shi da amana, ashe abin da ake faɗa gaskiya ne namiji? To a nan kan dai zan iya ce hadda ubanki kenan, ashe dai namiji haka yake, ya auri ƴar aikin gidansa. Abu ne fa da ya zama ruwan dare kamar yadda take jin labari. Lallai Zaid ya ci amanar Samiha, take umma ta shiga tuno irin taimakon da ta dinga ba ma Kausar da iyayenta har zuwa lokacin da ta kawo masa Samiha ita matsayin ƴar aiki. Babu wani abu, bata fasa musu alkhairi ba, shine yanzu za su ci amananta. Lallai mutum mugun ita ne. Haka umma ma take ta ayyanawa, ta shiga tashin hankali tana lallashin Kausar da kwantar mata da hankali har lokacin da Abba ya dawo. Da abbanta ya dawo bata fasa kuka ba, take sanar da shi da abin da ya da wadda aka aiko da sa tamkar wadda aka aiko mata sakon mutuwa. Ji kake kamar ranta zai fita har ɗakin abbanta da ummanta suka shiga lokacin take kuka. Samiha ya shiru da yana kuka, kin ji? Abbanta ne yake lallashinta, ta zauna kusa da shi amma ta kasa daina kukan nan, sai dai ta daina sai mara sauti. Saboda jin maganar abbanta, ganin ta kasa daina kuka ne ce, Hajiya bin Nanzir kirarrashe ta, idan ta nitsu zuwa gobe sai mu yi magana. Yana gama faɗin haka ya tashi ya ba su wuri, zama ta yi tana so ta zauna kusa da ita, ta ɗago ta tana lallashinta tana tausayin ƴarta. Ita kuma Samiha kishi take ji ya sarƙe zuciyarta da gaske. Zaid ya gama da ita domin ya mata cin amanar da ba za ta iya mantsiya da ita ba. Ita kuma ta mata butulcin da ya amsa suna butulci. Me za a yi da house girl? Ta faɗi haka tare da wani irin mahaukaciyar kuka da ta zange. Na tsani ƴar aiki, na tsani ƴar aiki, ni dai mai aiki har abada, ta gama da ni da ita kuma har abada. Tana birgima a ƙasa, riƙe ta umma ta kamar menene, tana ba ta haƙuri, tana mata addu'a cikin hukuncin Ubangiji bacci ya ɗauke ta. A cikin baccin ma sai ajiyar zuciya take yi ba kaɗan ba. Ta jima tana bacci, lokacin da ta tashi kuwa Siyama Galadima ƙawarta ta gani ta rabka uban tagumi. Bayan umma ta bata labarin abin da ya faru, rungume Siyama ta yi tare da fashewa da kuka, ita ma kukan take sai da suka yi mai isar su. Sannan ta share hawaye. Ke shiru Samiha, ki yi haƙuri da Allah, tun farko abin da nake guje miki kenan, yasa na ce ki yi gaggawar sallaman Kausar. Siyama, na yi yunƙurin yin hakan, Zaid ne ya hana ni, ashe dama yana da manufa a zuciyarsa. Kuma hannun Siyama ta yi, wallahi Samiha, tun farko ke ce kika tabga babban kuskure da kika sakarwa mata, wata mata ragamar mijinki, wai dutin kula da mijinki komai, ke ya kamata ki yi haka a karan kanki? Shi namiji tamkar yaro ƙarami yake, duk wanda ya ja shi a jiki to babu ya ki ga ya shiga ransa. Ko da a ce za ki ɗauki ƴar aiki, kamata ya ce ko falanki ba za ta iya shiga ba, iyakacinta tsakar gida, amma za ki barta ta shiga ta yi girki, ta share masa ɗaki, ta yi masa wanke ƙananar kayansa, ta yi masa abin da ya kamata, everything. Wanda responsibility nan naki ne Samiha, you are on, you are on. Also
ke kika tafka babban kuskure, ke kika yi kuskure ba kadan ba, dukkan ku kun yi kuskure, amma ke kika yi big mistake. Girgiza kai Samiha ta yi ta ce yes, na yadda abin da ya faru laifi na ne. I know this, I know it. Amma me yasa shi ko kunya babu zai aure yar aiki na? Murmushin ta kace sai ya mata ta ce dama namiji ya san wani abu, shi kunya ne aka ga miki. I'm asking you, ya san kunya ne? To in kin sa wannan haran ki cire, namiji bai san wani abu shi kunya ba, domin da a ce tun da aka ce addini ya bashi dama ya aure, kowaye ne ma zai iya aura? Ke koda ya an bashi dama ya aure, kanwarki da kuke the same mother ne zai aura, the same mother, the same father, to namiji zai aikata baruwan shi? Don haka stop thinking wai namiji ya san wani abu, wai shi kunya bai sani ba. Hawaye ne suka gangaro kan kumatun Samihat. Na bar zai, na bar shi har abada, macuci maha'inci, ashe ba da zuciya ɗaya yake bin ya biya mini hajji ba, dama so yake ya ƙara aure? Babu, ba zai yi, no wonder. Na ga lokacin da na tafi bai damu ba, ko waya sai jifa jifa yake kirana. Ya isa haka Samiha, Siyama ne ta faɗi haka, ki cire damuwa a ranki, maganar kin bar zai ma bai taso ba, saboda shi ne sirrin ki, ke ma sirrin sa ce. Dan haka hakuri zaki ki yafe masa, Allah yana son masu yafiya. Kuma ni dai shawarar da zan baki kenan, in kika bar shi zaki nadama, kuma yana tare da masu hakuri, domin a cikin Alkur'ani mai girma Allah ya faɗa wurare da dama zaki ji inda Allah yake cewa inna Allaha ma as-sabira. Dan haka kar shaydan shiga zuciyanki ya sa ki abinda zaki zo kuma ki da na sani, ko kuma ki kiwa kanki illa nan gaba. Shiru Samiha ta yi ta ce nagode Siyama, Allah ya saka da alkhairi. Siyama nagode. Ta ɗebe mata kewa har ta samu ta yi wanka, ta yi abinci, ta ci abinci, ta yi sallah. Dare Siyama tana gidan, sai wurin karfe 9 ta yi wa Samiha da sallama ta tafi gida. Har yanzu muna nan a littafin ruwan dare, littafi na biyu, kuma littafi na ƙarshe, babi na uku shi ma kuma babi na ƙarshe. Allah sarki, kun ji inda labarin namu yake. Wannan kenan, mu zai zuwa a babi na uku, babi na ƙarshe, don jin yadda za ta kaya. A ɓangaren su zai ko ya zima kwance a ɗaki shi kaɗai, shi bai an karaba sai zai yana zub da hawaye saboda ɓacin ran da ke zuciyarsa. I'm sorry my lovely, na san na ɓata miki, amma don Allah ki min afuwa. Haka bakinsa ya ta furtawa, sai ka ce wani zautacce nan da nan ya daɗe a ɗaki kafin ya fito. Yana fitowa ya wuce falo, babu kowa, zama ya yi datsa kansa, yana tunani Allah ya sani yana son Kausar. Amma Samiha ta riga ta zama jinin jikinsa a cikin zuciyarsa, saboda ita ce matarsa ta farko, matar da kuwa tun farko tana da wani matsayi na daban da daraja, musamman ma cikin zuciyar mijinta. Kausar ce ta zo ta wuce shi, ta shige kicin ba tare da ta kalle shi ba, domin ita ma ta rage fushi ganin abin da ya mata ɗazu, saboda ita ai ba ita ta karzo min ba, don me zai mata haka tsawa haka? Hankalinta a shige kicin, tana dafa abin da za ta ci kwai guda huɗu kawai, tare da salad da tumatir da albasa. Ta samu ta yi komai, ta haɗa shayi a kofi da fresh milk, ta zo ta wuce ta fito. Abinka da mai ciki kun san su da shegen kwaɗayi. Fitowa ta dawo, ta zauna ta fara ɓare ƙwannan, tana yankawa cikin salad ɗin nan. Sai da ta gama sannan ta fara ci. Duk zai yana zaune yana kallonta, amma yanzu zuciyar shi ya yi sanyi saboda ya samu nutsuwa. Kallonta ya ci gaba da yi cike da sha'awa, yana ganin, kana ganinta kaga mai juna biyu, saboda alamun haka ya fara bayyana a jikinta. A gefe guda kuwa ya ci gaba da kallonta, tana cin salad da wani kwai, amma fuskanta ba walwala, sai ɓata rai take ƙara yi. Tana gama ce ta ɗauki kayan nan da komai, ta sha madaran nan za ta kai bakinta, da sauri ya tashi ya zo inda take riƙe hannunta. Ba a son a ci kwai ko kifi, kana a zo a sha madara, ki yi haƙuri. Hararinsa ta yi ta ɗauke kanta, ina ruwanka da ne? Murmushi kawai ya yi mai karyar da zuciya ya yi. Ki yi haƙuri my dear, na sani babu abin da ya kamata na ya kam, abin da na yi miki ɗazu is not good, kuma ban kyauta ba, amma da Allah ki yi haƙuri. It will never happen again. Kin ji? Kai ta ɗaga alaman ta yarda, hancinta ya ɗan ja. Shikenan, ki yi murmushi mana. Kawai ta yi murmushi, ta yi masa kiss gefen kumatu. Nan suka zauna suka fara sabon soyayya har tsawon wani lokaci. A gefe guda, ɓangaren Samiha ko dare na yi da ƙyar, ta iya bacci har gari ya waye. Misalin ƙarfe 10 abbanta ya kira ta, suka je ita da ummanta falo, inda suka fara yi mata magana da nasiha da ba ta haƙuri. Ya ƙara da cewa ki yi haƙuri, kin ji? Dole kuma za ki ji ba daɗi, amma idan kika yi haƙuri shi kenan. Kar ki yarda ki bar shaidan ya yi tasiri a zuciyarki. Komai mai sauƙi ne, kuma ina gani fa laifinki ne. Ina ƙara gargaɗinki da ki yi haƙuri, kar ki yi kishi irin na jahilan mata mahaukata.
domin jahilci da hauka ne. Shi kishi irin na matan shugabanmu annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, da irin kishi na matan sahabbai, domin matan annabinmu kisan shi shine duk wacce ta yi wa mijinta, duk wacce take yi wa mijinta abin da yake sa shi farin ciki, yana jin yana santa, domin nima na nayi niyya na ƙara aure. Don haka ki sani, kishi ba a yin na hauka, kishi suke yi mai tsafta matan fiyayyen halitta wanda ya kamata. Saboda haka lokacin da aka yi wa Nana Aisha, Allah ya ƙara yarda da ita, ƙazafi, da annabi yake tambayar kishiyoyinta da cewa me kuka sani game da Aisha, kowace daga cikinsu alkhairi ta faɗa a kanta, babu wadda ta faɗi shari wai don tana kishiyanta. Kuma daga lokacin da suke magana, ita ce shi aure halal ne, Allah ya yi umarni da a yi aure, a auri mace fiye da ɗaya a cikin littafinsa mai tsarki, inda yake cewa fankihu ma ɗabalakum minan nisa'i masna waslasa, har izuwa ƙarshen aya. Wato ku auri abin da ya yi muku daga cikin mata, ku auri biyu ko uku uku ko huɗu, amma a ƙarshen ayan sai Allah ya ce in har kun san za ku ji tsoron Allah ku yi adalci, to ku aura, in ba za ku yi adalci ba ku auri ɗaya. Kin ga kenan, shi ƙarin aure umarni ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka yake ta ya zama dole ki yi haƙuri, ki sanyaya zuciyarki, domin da matan kausar matar Zaidu ce, kawai haɗuwarsu ce a gidanki za ta kasance. Daga kai Samiha ta ce, na gode Abba, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya miki albarka, amin Abba. Tashi ta yi ta fice daga falon umma, tana shiga ta zauna falon. Zaid yana zaune sanye da manyan kayansa da ya sha, da manyan kayansa da hula fara, idanunsa sun yi ja. Wuce shi ta shige ɗakinta, tana zama bakin gado, ta ji shigowanshi a kusa da ita, ya zauna har jikinta yana gugar nasa. Bata kalle shi ba, ta juyar da kanta, kamo haɓar ta, haba baby look my face please, hawaye Samiha ta fara yi kamar wadda take jira. Zaid, me haka ne, me yasa? Don't close to me again, don't close to me my lovely, listen to me mana, bana son jin komai daga gare ka, in dai da gaske kake kana so na, to kar ka sake zuwa inda nake har sai lokacin da na neme ka. Haka kike bukata, hakan yayi miki, haka nake bukata. In nayi miki hakan, shikenan zai tabbatar miki da ni masoyin ki ne, kwarai kuwa. Tashi yayi fice daga ɗakin, shikenan na tafi, na barki har sai ran da kika neme ni, kamar yadda kika ce. I know distance is nothing when the love is real. Allah sarki, haka dai masu iya magana suka ce, distance is nothing when the love is real, only true love lasts forever. I love you, I love you, and I can't stop loving you. Hannu ta daga masa, ya isa haka, je ka abinka. Fita yi ta sake rushewa da kuka kamar wadda aka siye kara, yana fita tsakar gida cikaro da umma da Abba, ya ji kunyan duniya ta rufe shi, saboda bai san bai kyauta wa ‘yarsu ba. Durkusa ya har ƙasa ya gaida su, yana cike da kunya, fuskansa nan kamar mai babu annuri, babu farin ciki. Ya tashi ya tafi, tunda zai ya tafi take kuka kamar ba ita ce ta kore shi ba, amma ta ji sanyi a ranta, saboda nasihar da abbanta ya mata ya shige ta, ta ɗauki ƙaddara. Da matan kuma haka ne, jikinta kullum siyama takan zo ta taya ta zama, haka suke hira lokacin har dare. Zaid kuwa takan tana ganin saƙonsa a wayarta kusan kowane lokaci, da safe da dare da rana. Sati biyu ummanta da abbanta sun zuba mata ido, bata ce komai ba, su ce komai ba, tana zaune bakin ɗakinta. Bayan siyama ta je gida ta dawo, ummanta ta shigo ta zauna kusa da ita. Yaushe ne za ki koma gidanki ne? Ita fa mace darajar ta kenan ɗakin mijinta, duk gatan da za mu baki to bai kai gidan mijinki ba. Wannan ba dabara ba ne da kika zuba wa Zaid ido, kika manta da shi, kika sakar wa kishiyar kishi. Kuma zan koma nan da sati biyu, dama yanzu muka gama magana da siyama. To Allah ya miki albarka. Hajiya binan zil na ya ta faɗi haka, tana murmushi ta fita. Shiri Samiha ta yi kafin ta koma, wato na gyaran jiki in and out, ko ina ta bashi haƙƙinsa wurin gyara. Ga zanen lalle da ja da baki da ta yi, wannan ne ya sa komai nata ya sha gyara yadda ya kamata, domin ta ɗaura aniyar ƙwatar mijinta daga hannun Kausar. Babu boka ba malam, a ranar ne da ta yi wa Zaid text cewar da daddare zo ɗauke ta, nan fa ya fara rawar jiki. Har Kausar ta tambaye shi menene, bai ɓoye mata, bai faɗa mata cewar Samiha za ta dawo. Allah ya dada ita lafiya, abinda ta faɗa a hankali, domin ta san Samiha tana da wani irin girman gaske a zuciyar Zaid. Rungumar ta ta rungume shi tare da ba
dawowa tana bani wani irin yanayi, wannan sai mu fara karban karba karba. Wani dadi ne yaji saboda yana son ya samu isasshen lokaci domin ba wa masoyiyarsa haƙuri. Don haka ni karka damu da ni, na baka kwana 7 kai ka kasance da ita wajen shawo kanta. Ƙara rungume ta shi ma ya ce, haba ne kuma ina da buƙatar ki, karka damu mai daya. Ni ta kace, kwana 7 ai kaman yau ne, this is nothing. Matar da na aure wa miji, ina ba ta wannan kwanaki ai ba komai ba ne. Ki sai fara mata ta ko ina, daga nan suka fara faranta wa juna rai. Misalin karfe 8 ya je ya ɗauko matarsa, amma ita ba kula ta take, har suka zo gida babu sakin fuska. Ɗakinta ta wuce kai tsaye wanda yake shaf, babu abin da ya bata mamaki. Kowane wuri an gyara mata, ko dai kausar ce. Haka ta shige toilet ta wanka, ta shirya cikin wani rigar bacci da ta siyo daga Saudiya, orange color. Tana fakin na gashin ta zai shigo daga shi, sai gajeren wando ta bayan ta ya tsaya, baby I need something, what is it? Ta faɗi haka ba tare da ta kalle shi ba. Iyo, ya faɗi haka yana matsowa jikinta. Me wannan a jikinsa? Ya matse, ta fara kokarin bincike rigar da sa. Dole ta rabu da shi yadda ya so da ita, domin ita ma ta yi kewan shi. Ya rude ya shiga mata sambatu mai rikitarwa. Tausayinsa take ji saboda alamar ya yi rashinta kamar yadda ta yi rashinsa ita ma. Sai dai kuma to alhamdulillah, har yanzu muna nan a littafin ruwan dare, babi na ƙarshe, shabin ƙarshe yanzu. Ya yi misin nata, haka dai komai ya lafa da ya ɗaga ta, ya rungume ta, yana magana a hankali, my lovely, please don Allah kar ki sake tafiya, ki bar ni. Ko mata huɗu gare ni, ke ta da bance, you are special one to me, Samiha. A shugo bance ta ce, ai yanzu naga ka samu fiye da ni, ka samu wadda ta wuce mini. Bakinsa ya sa a cikin nata, a hankali ya raɗa mata, no one wanda take sama da ke, babu ita. You are my life and everything. Rungumar shi ta yi saboda jin daɗin kalamansa. Washe gari da safe ba su fito ba sai 11. Abin mamaki, da suka fito suka ga Kausar ta gyara ko ina, ta shirya musu breakfast mai rai da motsi, wadda ni kaina ɗan Hamza yawuna ya tsinke, dama cikina ya fara kiran ciro ma. Amma dai zan daure in ƙarisa wannan labari. Girki suka yi haka, har suka gama tana gyara wa Samiha da ɓangaren ta. Ranar da za ta karɓi Zaid ma bata fasa ba, haka ta musu komai, ta ba wa Samiha, ta zai ta gyara mata faɗinta. Haka ba ƙaramin zaman lafiya ya kawo tsakaninsu ba. A lokacin ita ma Samiha ta fara nata laulayin wanda ya sha bamban da na Kausar, domin ita cikinta mai matuƙar son shan bakin Zaid ne. Kullum bata bakinta cikin nasu, bata gajiya da shi. Kausar ta share, bata nuna ɓacin ranta. Yanzu cikinta ya turo kamar kullum dai, yanzu ma ta shige faɗin Samiha domin gyara mata. Haka suka gansu, ta gansu zubi falo. Samiha na kan jikin Zaid har a ransa. Zaid bai so shigowan Kausar ba, ya san ba za ta ji daɗi ba, amma ba yadda ya iya. Bata kalle su ba, ta wuce ta gama komai aikinta, ta fito. Lokacin da ta fito ta gama gyara wa Zaid komai. Anti, me zan dafa mana na yau? Inji Kausar ta tambayi uncle. Tambayi uncle ɗinki mana abin da yake so ki dafa mana. Dariya kawai, Kausar ta yi, shi kenan. To bari na fara gyaran bedroom ɗin nan kafin in ya so ku gama. Ki gyara ɗakina, amma banda na Zaid, saboda kar ki aure mini miji. Dariya Kausar ta yi, sorry anti, ai ban isa na aure miki miji ba, saboda naki ne ke kaɗai. Dariya dukansu suka yi, shi dai Zaid kawai yana jin su ne, yana jin su, yana jin daɗi tunda suka haɗa kansu suke nishaɗi. Babu tashin hankali, kishinsu iri ne na masu hankali. Yanzu kowace tana ɗauke da cikinsa a jikinta. Bayan watanni kaɗan, Kausar ta haifi ‘ya mace, inda ta ci sunan Samiha, ta suna kiranta da anti. Ba a fi wata 5 ba, Samiha ita ma ta haifi tagwaye mace da namiji. Aka raɗa musu suna Aisha da Muhammad, ana kiransu da Al’amin da Humaira. Rayuwa ta yi daɗi gwanin ban sha’awa, inda ni kuma nake cewa alhamdulillah, godiya ta musamman ga masu sauraro a ko’ina suke. Haka zalika, godiya ta musamman ga kuma dukkanin masu kira a waya da turo saƙon neman gode. Haka nake cewa, anan na kawo ƙarshen labarin littafin ɗin. Amma kafin na rufe wannan babin, zan ɗan yi godiya ga dukkan masoyanmu, musamman waɗanda suke bibiyarmu a kowane lokaci, masu kuma ƙaunarmu. Saboda Allah, gaisuwa mai yawa ga masoyan wannan littafi na ruwan dare. Haka zalika, masu kira da yamin saƙo, ku yi haƙuri, yanayi ya sa wani lokaci ban cika ɗaga kira ba. Haka zalika saƙo ma, ina iya ƙoƙarina wajen ganin na ba da amsan shi.
amma a daɗa min uzuri, wani saƙon in ban ba da amsa ba. In kun turo, ku yi min uzuri, ku kira domin ku ji amsar ɗin. Na gode. Haka zalika, ɗan sharhi kaɗan daga cikin littafin ruwan dare. Wannan labari na littafin ruwan dare an yi shi ne saboda faɗakar da mata akan masu ɗaukan ‘yan aiki, ‘yar aiki. Mun isar da wannan ɗan labari da saƙo ne domin mu nuna illar sakaci waɗanda mafiya yawancin mata a yanzu suke yi. Za ki ga wasu sun sakar ma ‘yar aiki ragamar kula da mijinsu. Wannan responsibility da ya kamata a ce ke za ki, amma sai ki bar mawata. Tuna tarwa na a nan, wadda hakan ba ƙaramin kuskure ba ne. Shi ya sa kika ga ‘yar aiki za ta auri mijin uwar gijiyarta, shi kenan. Wannan abin ya zama ruwan dare. Mata, ina so ku kula da kyau. Ba wai na ce kar ku ɗauki ‘yar aiki ba ne, a’a, no. In kika ɗauki ‘yar aiki, to ki san me ya kamata ‘yar aikin za ta miki. Hidiman mijinki fa naki ne. Kada ki bata hakan ɗin, kada ki sakaci da kula da mijinki, saboda ba daidai ba ne. Kula da mijinki, ayyukan shi da duk wani abu lada za ki samu, baki san ladan kenan, abadan Allah. Wannan ba daidai ba ne, ki ƙasƙantar da kanki, ki sauƙi girman kai, ki yi kula da mijinki, zai fi miki alkhairi. Mata mu kula, kun ga dai yadda abin ya faru ga Samihat, sannan kuma kun ga kuskure da mata da dama da suke aikatawa, musamman ma 'yan boko. Za ki ga wai mace da mijinta suna ta nuna soyayya a gaban 'yar aikinsu, wannan ma kuskure ne babba. Hakan wai wayewa ne, to wallahi ba wayewa ba ne wannan. Hakan za ki ga ya wuce yadda kuke lissafi, kuskure ne babba. Don haka mu kula, da fatan za mu fahimci saƙon da nake buƙatar mu fahimta a cikin wannan littafi na ruwan dare. Don haka nake cewa, ina yi muku fatan alkhairi, sai mun haɗu a littafi na gaba, wato wani sabon labari ne da za ku ji shi na daban. Aure ibada ne. Littafi ne da ya samu rubutowa daga Hawwa S. Zaria, wato maman Usman, ta rubuto muku shi. Ta tsaya ne ta baje shi, ta baje ƙwaƙwalwa domin ba da faɗakarwanta, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, tunatarwa da dai sauransu. Inda ne kuwa ɗan Hamza na tsaya nake ƙoƙarin kawo muku shi, saboda ni ma na ba da nawa gudumawar kamar yadda Hawwa S. Zaria ta yi nata. Don haka nake cewa mu haƙa littafin aure ibada ne. Labari ne mai matuƙar ban mamaki, labari ne mai matuƙar yawa, wadda ban ma san adadin da zai kai ni ba. Da ni ɗan Hamza ban taɓa karanta labari mai yawan auren ibada ne ba, wanda in na kalle shi kaɗai sai yanzu jikina ya yi la'asar. Ta iya yiwuwa ma sai na fi Sadiq ko ɗan Salma, tunda Sadiq har yanzu littafin shi 18 yake kaiwa, ɗan Salma ma 16-17. To ta iya yiwuwa wannan auren ibada ne zai iya kai 20. Ba dai abin da zan ce, sai dai kawai in ce ku nemi littafin auren ibada ne, daga na 1 zuwa na 20 ko 30. Ban sani ba dai. Don haka ɗan Hamza ke muku fatan alkhairi, sai mun haɗu a littafin aure ibada ne. Za ku sha labari, ku dai ku nema kawai. Har kullum kuma dai ina nan, ina dai mai sanar da ku, ina nan dai muna buƙatar addu'o'inku. Kuma kamar yadda na faɗa muku, shirin da muka shiryawa duk sati biyu za mu riƙa kawo muku shi, yana nan tafe mai taken nasiha. Ba abin da bai kunsa ba, zamantakewar mata da miji, haƙƙin mata akan miji, haƙƙin miji akan mata, haƙƙin iyaye akan yaya, haƙƙin yaya akan iyaye, tunatarwa kan abin da ya shafi ibada, sallah, azumi, sauransu, tunatarwa kan makoma, lahira, hukunci ga laifukan da mutum ya aikata. Duk dai ba abin da bai kunsa ba, tare da ni da mutane na, abokan aiki na, za mu ci gaba da kawo muku wannan nasiha. Allah ya sa mu dace.